magani na gargajiya magani ne, komi idan ka duba akwai lokaci ne, dukkanin cuta tana da magani ne, aikin yana buƙatar a yi bincike ne, daga sassake zuwa reshe, daga sassake zuwa reshe, gaskiya ne ko kuma jijiya tushe. Tabbas haƙarsa ta cimma ruwa domin ko ƙwarewarsa ta sa ya gano wannan magani a inda hukumomi daban-daban suka karɓa domin su gwada domin tabbatarwa. Dr. Muhammad Ibrahim Jawa PhD wato ƙwararren ɗan baiwan da ya saba bincike akan bishiyoyi domin fitar da magunguna ingantattu. Hakika wannan shahararriyar makaranta tashi mai suna Midge College of Traditional Medicine makaranta ce ta musamman ta ɗaya a Afirka wacce ta mallaki kayan aiki kala daban-daban. Mai neman ƙarin bayani ko kuma bayani akan wannan makaranta zai iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kamar haka. Maza da mata yara manya duk suna dubawa. Traditional medicine and clinic. Maza da mata yara manya duk suna dubawa. Traditional medicine and clinic. Har college akwai, har college akwai. Midge College of Traditional Medicine.